نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم أوا مسلمي waɗanda ke sauraron mu da kallon mu kai tsaye da waɗanda za su saurare mu kuma su kalle mu ta hanyar na'urorin zamani na bature, mu ne muku sallama irin ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yanzu da muke magana daren asabar ne, wanda ya daidai da daren 8 ga watan Shawwal. Hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1427, daidai da 27 ga watan Oktoba shekara ta 2006. Jama'ar musulmi, muna zaune ne a yanzu a kofar gidan Alhaji Tata, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, a dandalin da aka fi sani da cewa Nadi Salafiyya, wato dandali na ainihin Salafiyya. Yanzu da muke magana din nan, goron sallah ne muke so mu gabatar wa jama'a ta hanyar gabatar da wa'azi. Sai dai muna tunasar da kai, ya kai dan uwa musulmi, da ka sha azumin kwanaki 29 ko 30, da cewa manzo Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin hadisin shi da ya inganta, wanda al-Imamu Ahmad da Muslim suka ruwaito shi, ya ce mutumin da ya azimci watan Ramadana sannan ya biyo baya da azumtar kwanaki 6 a cikin watan Shawwal, za a rubuta mishi lada tamkar ya azumci shekara guda dindi. Ma'anar wannan hadisi, kamar yadda malamai suka tabbatar, shine dukkan aiki guda ɗaya da musulmi ya yi, za a ainihin bashi ladan aiki 10. Dan haka dukkan sanda musulmi ya azumi kwaya ɗaya, za a bashi ladan azumi 10 ne. To idan musulmi ya azumi guda 29 ko guda 30, wato za a bashi ladan kwanaki 300 kenan, ko kuma kwanaki 290. Idan mutum ya samu lada na kwanaki 290 ko kwanaki 300, sa'annan ya zo ya azumci kwanaki 6 bayan sallah kafin watan sallar ya fita, shi kuma dukkan azumi ɗaya da yayi daga cikin 6 ɗin nan, za a bashi lada 10. Kagan aka tattara ladan, ya zama lada 60 kenan. Ma'ana musulmi zai waye gari yana da lada 350 ko kuma lada 360. Wannan ainihin lada, ka tabbatar da cewa a ka'idar shari'ar musulunci, matukar ba a yi ganganci ba, ba a saka shegantaka ko yahudanci ko ra'ayi ko gargajiyanci ba dangane da harkar ganin wata. A cikin shari'ar musulunci, in dai wata an gan shi gani na haƙiƙa, har aka yi azumi guda 29, to ladan 30 ake sawa. Haka hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ishara, malamai kuma suka fito da ma'anar karara. Karanta littafin Fathul Bari, sharhin Sahihul Bukhari, mujalladi na 4. Ma'ana idan aka ce an yi azumi 29, matukar 29 din nan ta tabbata 29 daidai ce aka yi, to ya tabbata ladan 30 din za a bayar. To kaga yanzu na dawo na cikkashe waccan magana ta, wadda ne maka dan hankalinka ya kwanta, domin kai abin da ka saba shine lalle azumi ya zama kwanaki 30. Ba lalle bane jama'a, idan ba a ga wata ba, to shine sai a cika shi 30. Amma a ka'ida wata kwanaki 29 yake kasancewa, amma in ba a ganshi ba, to sai ya cika 30. Dan haka
manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama tun da yake bai taba yin azumi 30 ba dukkan musulmi ya ji wannan annabi bai taba yin azumi 30 ba amma ya taba daukar na 30 kamar yadda wata riwaya ta zo sahihiya a cikin sunan Abi Dawud da kuma ainihin sunan Tirmidhi har ya dauka rana tsaka sai wasu jama'a suka taho daga kauyen su suka ce su kam sun ga wata a daren jiya dan haka sun waye gari a yau dinnan har sun hau sallar Idi a kauyen su manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da yaji haka yasa aka yi shela aka karya azumi to saboda lokacin sallar Idi ya wuce tunda rana ta yi tsaka sai annabi yasa aka fita kashe gari aka rama wannan sallar Idi wannan shine hadisin da kadai annabi ya dauki na 30 din amma bai yi 30 din ba bayan wannan babu wani hadisi ingantacce daga annabi cewa annabi ya taba yin azumi 30 annabi bai taba yin 30 ba sai dai ga wani hamzari ba gudu ba ta iya yiwa kaje kalle ko wani mataccen hadisi da ibnu mas'udin ya ruwaito a cikin sunan Tirmidhi cewa annabi sallallahu alaihi wasallama bai taba yin azumi 30 ba sai so biyu wannan hadisi ne munkarun da'ifun jiddan ka karanta ainihin sharhin Tirmidhi na malam Muhammad Abdulrahman al-Mubarak Furi ba hadisi ne ingantacce ba dan haka barin jaddada magana ta annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bai taba yin azumi guda 30 ba tunda yake azumin Ramadan kadai azumin da yayi shine azumi guda 29 ina fatar mun gane Allah madaukakin sarki ya taimake mu to idan kai azumi na watan Ramadan za a baka lada 300 daidai idan kuma kai na Shawwal za a baka lada 60 kaga an baka lada 360 kenan to lada 360 din nan sai ya zama kaga ka samu ladan azumi kamar ka azumci shekara guda dindi kenan ina fatar mun gane dan haka idan kai zahidi ne wanda kake da matukar son ibada kana son kullun ka kasance cikin azumi to in kai haka kai laifi ya zama kullun a rayuwarka cikin azumi kake ko na farilla ko na nafila to kai laifi in kai haka ka saba shari'ar musulunci azumin da ake so shine ko dai kai azumi irin na annabi Dawud kai azumi yau gobe ainihin ka sha kai azumi yau gobe ka sha ko kuma wani lokacin a rayuwarka kai ta azumin nafila tsawon lokaci kuma sai ka dage daga azumin nafila ma kamar ma baka yi wannan dai yazo a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ingantattu a cikin sahihul bukhari da muslim in kana son ganin su gaba ɗaya kaje ka dauki babin azumi cikin littafin riyadus salihin na al-imam an-nawawi Allah ya gafarta mishi sai mu dawo kan maganar da muke shi azumin shawwal azumi ne wanda yake tabbatacce kamar yadda ka ji nayi bayani amma imamu malik bai samu wannan hadisi da ya magana dangane da wannan azumi ba dan haka yayi fatawa a cikin littafin shi da cewa ainihin ba a yin wannan azumi wannan maganar kuskure ce daga imamu malik ba magana ce ta ganganci ba amma mu gare mu bai halatta mu bi ta ba haramun ne mutun ya bi wannan magana wanda di ya bi wannan magana bayan wannan hadisi ya tabbata ya inganta gare shi to ya tabbatar da cewa ba imamu maliku yake bi ba yana bin ainihin shedan ne domin babu wani dalili wanda zai kara waccan magana ta imamu malik ya yi magana ne daidai da gwargwadon abin da Allah ya sanar da shi yau da gobe da fadaduwar ilimi ta bayyana da wannan magana da imamu malik ya yi kuskure ce dan haka yin azumi guda 6 a cikin wannan wata na karamar sallah sunna ce ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma wannan azumi zaka iya yin shi gaba daya za kuma ka iya yin shi a rarrabe zaka iya yin shi a farko zaka iya yin shi a tsakiyar wata za kuma ka iya yin shi a karshe babu wani dalili da zai sa a ce an fi so ka yi a farkon ko a tsakiya ko a karshe duk yadda ya saukaka in ka so zaka iya biyu a goman farko biyu a goma ta tsakiya biyu a goma ta karshe duk yadda kai ka har hada dai matukar cewa ka hada wannan azumi a cikin watan Shawwal to ka samar da abin da ake so
zaka iya yin wannan azumi koda ana bin ka bashin azumin Ramadan. Misali, ka kwanta rashin lafiya cikin watan azumi, baka samu damar yin azumi guda 20 ba, sai guda 10 rakkai, sai zan akwai bashin azumi guda 20 a kanka. Ko kuma ke kin yi haila baki samu damar yin azumi ba guda 6 ko guda 3 ko guda 5 daidai da kwanakin ainihin hailarki, ko kuma kin haihu ko larurar shayarwa wanda didde wani dalili ya hana ka yin azumi a cikin watan azumi din, bayan sallah sai zan ka samu damar kai wannan na nafila. Kafin karama zaka iya yin nafila ya halatta, domin shi wannan na nafilar yana da takaitacce kuma ƙurarren lokaci. Ita kuwa ramuwar azumin Ramadan, kana da damar ka ja ta ka fadada ta har zuwa Sha'aban mai zuwa na baɗi kenan, babu laifi in kai haka. Ina fatar an gane. Saboda haka, koda ana bin ka bashi ko kafara ta ainihin azumin Ramadan, zaka yin waɗannan azumummuka na nafila insha Allah ta'ala. Ina fatar jama'a sun gane. Dan haka jama'a, wannan sunna ce ga wanda ya samu hali ko wanda ta samu hali, to sai ayi yin wannan azumin kamar yadda nace zai tabbatar maka da ladan azumin shekara ɗaya dindi. Kaga idan ma kai rago ne baka iya yin azumi na nafila, waɗanda ake litinin alhamis ko azumin fararen dare raki kamar 13 14 15 ga wata, ko kuma azumin Annabi Dauda yau azumi gobe ciyarwa, duk in ya zan baka samun damar yin haka, idan ka kokarta kai 6 Shawwal din nan, sai ka ce Allah ya kai mu baɗi lafiya, kuma kai ka hada shekara gudar ka dindi. Ina fatar mun gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Dan haka wannan sunna ce a raya ta, a bar waccan magana ta Imam Malik da wasu maganganu waɗanda ke karo da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haramun ne a dauke su a aiki da su. Abinda yake wajibi, abinda yake daidai, abinda yake tabbas, shine a dauki maganar fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ayi ainihin aiki da ita. To taken wa'azin namu na yau shine lokaci jalin dan adam. Wato shi lokaci ga dan adam jali ne, kamar yadda yake dan kasuwa babu yadda zai kasuwanci sai yana da jali. Mutumin da yake son yayi aikin gona babu yadda zai yi noma sai yana da gona, sai yana da fatanya, sai yana da taki, sai yana da iri, sai yana da karfin da zai yi je ya durkusa yayi noman, ko kuma ya dauki yan kwadago ko yan barema su je su taya shi. Ma'ana waɗannan abubuwan da zai hada dangane da noman shi jali ne. In babu su zai yi noma ya yi, ba zai yi ba. Dan kasuwa ko da mai sai da zare da allura a jikin kwangwala, in bai da jalin naira 500 na zare da allura zai yi kasuwanci? Ba zai yi ba. Shi lokaci da Allah madaukakin sarki ya halicce ka a cikin shi, to wani babban jali ne wanda ya baka, ana neman ka samu kai istithmarin shi. Ma'ana ka tabbatar da cewa kayi amfani da shi, ka ci moriyar shi a yadda ya kamata. Kamar yadda in kana da gwaiba ko mangwaro ko gwanda ko wata bishiya mai fitar da 'ya'yan itatuwa masu daɗi, ka yi ƙoƙarin ka ci amfaninta. Kar ka sake sai ta gama ainihin 'ya'yan sun riɓe, lokaci ya ƙure kenan, sannan ka zo ka ɗiba, kaga baka ci moriyarta ba. A cikin Alkur'ani Allah madaukakin sarki yana cewa hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Hal ata 'alal insani hinun min ad-dahri, ko labari ya taba zuwar wa mutum wani lokaci daga cikin zamunna na wannan rayuwa, lam yakun shay'an madhkura, wanda shi wannan mutumin bai kasance a bakin komai ba, ba a ma san da shi ba. Abinda ayat take so ta ce maka shine, ko ka taba zama kai tunani an taba samun wani lokaci wanda a wannan lokacin baka, kuma ba ambatanka, babu bayani akan ka ko kadan, ko ka taba sanin haka? Ka taba zama kai tunani akan haka? Wannan tunanin ya taba zuwa mutum? Idan bai taba zuwar maka ba, a yanzu da nake magana kai tunanin an taɓa samun wani lokaci wanda a wannan lokacin baka, ba labarinka, babu ambatonka. Idan kai wannan tunanin, sai kuma ka dawo ka sake challa tunaninka gaba, ka san cewa to za a zo a samu wani lokaci kenan nan gaba wanda zai zama baka, kuma ba za a samu ambatonka ba, ba za a tuna ka ba gaba ɗaya.
to ka san me ake ce maka sai ka tsaya sai kai tunani a wancan lokacin da baka ba ambatanka to ka huta ba wata mas'uliya a kanka amma a yanzu da aka same ka akwai ka akwai ambatanka ran da aka rasa ka baka ba ambatanka to abinda ake so shine a zamanin da ya zan baka ba ambatanka ka kaddara a wannan lokacin kana can cikin mas'uliya kana karkashin bincike da tambaya to wanda ya samar da kai a halin baka to me yake nuna maka kenan a yanzu da aka samar da kai akwai ka akwai ambatanka sai ka tsaya kai tunani kai abin da zai cancanta ka iya bada ansa ran da aka waye gari kuma baka to me saurare na ko ka shirya sa'ad da baka ba ambatanka nan gaba ko ka shirye tun da zaka ji ka zauna wani daga cikin malaman farko almajiran shi suka tambaye shi cewa algafatta malam me yasa ne wai muke kyamar mutuwa sai ya ce saboda dukkan dan adam yana da gida biyu yana da gida anan yana da gida a can yace to abinda yake kawo kuke kyamar mutuwa shine kun san cewa kun gyara waɗannan gidajen na nan duniya ne amma ba ku gyara na can inda za ku je ku zauna ba mutum ne yana da gidaje guda biyu jama'a yana da gida a ƙauyen su yana da gida anan kuma da ya taho cirani amma gidan da ya taho cirani nan sai ya zo ya gina shi gida kyakkyawa wanda yake duk wanda ya gani ya san gidan ya ginu amma gidan da ya baro a can ƙauye fa sai ya bar shi gidan bunu ne shekara 10 bai je ya duba shi ba yana cike da ciyayi macizai bunun ya zaizaye ɗakin ya zaizaye kadangaru duk sun bi sun huda shi duk sa'ad da ya tunanin cewa ya tafi ganin gida zai fara tunanin ina zai sauka sai zan zuciyar shi ta bashi yaqinin babu inda zai sauka jama'a zai so ya koma ganin gida to ashe duk sa'ad da kaga mutane suna tsoron mutuwa to sun gina gidan duniya ne sun rusa na lahira dan haka mawaki yake cewa ai abin da yasa ba su son zuwa ainihin wato lahirar gaskiyar su kadan ce ma'ana duk mutumin da kaga yana tsoron zuwa lahira to gaskiyar shi kadan ce dan haka Allah madaukakin sarki jefa Yahuda kalubale yace da su idan har da gaske da kuke cewa ku ƴaƴan Allah ne ku masoya Allah ne to ku yi burin mutuwa sai Allah yace walan yatamannahu abadan ba za su taba fatan mutuwa ba ba za su taba burin mutuwa ba me yasa bima qaddamat aidihim saboda mugun aikin da hannun su ya gabatar ashe suna da yaqinin cewa sun gina duniya sun kuma rusa lahira sakamakon gina duniya da suka yi suka rusa lahira ba su da masauki ba su da mazauni a lahira dan haka ba sa sha'awar su je ta to dan adam abinda nake tunatar da kai da wannan aya kenan ayar dai tana magana kai tsaye a kanka ne kai da ni da ke da ita da mu da su hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura shin labari ko tunani ya taba zowa mutum cewa an taba samun wani zamani wanda ba shi ba ambaton shi labari ya zo mutum to sai ya tunani to kuma labari ya zauna cikin kwakwalwar shi za a samu lokacin da babu shi ba ambaton shi kenan Allah madaukakin sarki ya taimake mu ina so zan gina mana wannan wa'azi namu ne akan wata sura da aka fi saninta da suratul asr wadda babban malami al-Imam Shafi'i Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi yake cewa da a ce Allah bai taba saukarwa mutane wata sura ba sai wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr yace da Allah bai taba saukar da wani wahayi ba sai wannan wal asr to da ta ishe su ma'ana da Allah bai taba saukarwa da annabi Nuhu wahayi ba bai taba saukarwa da annabi Ibrahim da Musa da Isa da Harun
Allah bai taba saukar da Dawud da kowane annabi ba da a ce Allah bai taba wa manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallama wahayin alqur'ani ba sai wal asr Allah ya saukar tun daga sadda aka halicci annabi Adam har zuwa wannan zamani na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da suratul asr nan ita kadai ta isar wannan sura da take da ayoyi uku rak zata isha abauta wa Allah gaba daya tun daga farkon halitta har karshen halitta sannan ku dubi malamin da ya magana akan wannan surar babban malami ne al-Imam Shafi'i ba Quraishi yazo yayi wannan magana akan wannan sura da zaka dube ta kace yar karama anya surar nan bai cancanta a tsaya ai darasinta darasi na musamman ba kuwa ya cancanta nabiyu al-Imam at-Tabarani ya ruwaito a cikin littafin al-Mu'jam al-Kabir da isnadi sahihi da al-Imam al-Baihaqi a cikin littafin shi mai suna Shu'ab al-Iman da isnadi sahihi daga Ubayd daya daga cikin tabi'ai yace sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama guda biyu daga cikin su in suka hadu daya ba zai wa daya sallama su yi musafaha su gaisa ba har sai ya karanta mishi suratul asri ana haduwa sai kawai sai ka tsaya da mutun ka ce mishi wal asri innal insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabri sannan sai su sallama sannan sai su gaisa haka al-Imam at-Tabarani da al-Imam al-Hakim cikin Shu'ab al-Iman suka ruwaito waɗannan maganganu guda biyu da wannan tabi'i ya ruwaito da wannan wanda al-Imam Shafi'i ya fadi duk gaba ɗaya na nuna yadda salafus salih malaman farko tun daga kan sahabbai da tabi'ai da waɗanda suka gaje su irin su al-Imam Shafi'i wannan na nuna sun ba da kula ta musamman akan suratul asr ko to amma yanzu shin mu dake cewa salafiya ne mu muna bin tafarkin su muna bada kula ta musamman akan suratul asr wajibi ne mu bada kula ta musamman akan suratul asr ka karanta suratul asr ka kai ka komo ka ga me take dauke da shi domin karamar sura ce a ganin idon mutane alisafin harufanta da kalmominta da ayoyinta karama ce domin ayoyi uku ne rak to anya yar karamar sura irin wannan ita zata ishi mutane tun daga farko har karshen duniya su bauta wa Allah to amma tun da babban malami ne irin Imam Shafi'i ya fadi to abin a daga kai a dubi wannan sura ce tun da har sahabbai suka maida wannan sura a bar tunasar da junan su duk sa'ad da ka hadu da dan uwanka kafin ai sallama a gaisa sai ka karanta mishi suratul asri sahabbai suka dauki wannan ya zama musu dabi'a to babu shakka wannan dalili ne akan cewa akwai buƙatar a bada kula ta musamman akan suratul asri ina fatar mun gane a karanta ta a gane menene ma'anarta menene tafsirinta wani sakonni ne suratul asri take dauke da su jama'a mun gane wannan da kyau to akan ainihin wannan sura nake so zan gina mana wannan wa'azi ina mai roƙon Allah madaukakin sarki ya taimake ni wajen cika wannan alƙawari nake cewa ita suratul asri ayoyinta guda uku ne rak kuma an saukar da ita a garin Makka ne saboda kankantar ayoyinta har sai da aka samu wasu shedanu daga cikin kafirai waɗanda suke da'awar annabta suke ganin cewa suratul asr nan su ma za su iya yin irinta Amr ibn al-As a lokacin yana bamaguje bai musulunta ba ya hadu da wani mai suna Musailamatul Kazzab da Allah masu surutu su shiru ba a yin surutu a wurin wa'azi Amr ibn al-As yana bamaguje bai musulunta ba ya hadu da wani mai suna Musailamatul Kazzab Musailamatul Kazzab ya yi da'awar shi annabi ne da yadda awar shi annabi ne sai da awar shi ma mala'ikan shi yana zuwa yana kawo mishi wahayi ran nan da Amr ibn al-As ya hadu da shi
sai suka maida abin zolaya zolayar shi ma suke kafiran don su kansu kafiran makka sun san cewa ƙarya musailamatu yake yi kuma sun san cewa muhammad manzon allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya yake amma shegantaka ta sa suka kafirce mishi da amr ibn al-as ya hadu da musailama sai ya ce ya musailama kaga dai muhammadu an saukar mai da wata sura wadda ke cike da ilimi da hikima da tsarin rayuwa gaba daya sai ya ce wace sura ce amr ibn al-as yana arne ba ma guje ya haddace surat al-asr sai ya ce bari ka ji surar da aka saukar mai allah ya saukar wa da muhammad wal asr innal insana lafi khusr إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر يكرن تامش إتا قبادا سي شروع يسنكو إذا كي سي چه شما الله سوكم ميدا إلنتا سي چه تو كرن تانج ديزو سي يتنكو وتدبا إتا چه ببادا جاكا كو آسان ببادا جاكا دبا دكي نوكن أنت تنا زراوة وتجاكا دا الله يمتا أقبانتا sai ya dauko ta yarbo sai ya rinka siffanta ta yana yabanta yana siffanta ta da ya gama wannan surkulle nashi sai shi amr ibn al-as ya ce ya kai musailama da ni da kake karanta wa wannan wahayin naka da kai da kake karanta min dukkan mu biyun mun san cewa kai ƙarya kake yi kuma muhammadu gaskiya yake dan haka ka bata min lokaci sai bangaje shi sai ya wuce na fatar mun gane wato kun ga kankantar ayoyinta yasa har yare na ta yana ganin shi ma zai iya kera irin ta amma kuma tsabar ilimin da ke cikin ta ta likita kwakwalwar amr ibn al-as duk da yana ba ma guje har yaje ya kalubalanci wani mai da'awar shi ma annabi ne to ka hada waɗannan maganganun guda uku da wannan ta amr ibn al-as da waccan ta ainihin tabi'in can ubaid da yace sahabbai in sun hadu da juna suna karantawa juna suna tunasar da juna da kuma maganar al-Imam Shafi'i hankalinka ya jawo ya dauko akan suratul asr idan ka koma gida yanzu ka je ka karanta suratul asr da safi ka karanta suratul asr ka karanta suratul asr da rana kai ta bita akan suratul asr zaka rinka ganin dimbin ilimin da ke ciki ka dan daga cikin abubuwan da ke cikin ta zan yi amfani da su a yau dan haskaka mana insha Allah ta'ala Allah madaukakin sarki ya ce wal asr wannan wawun da Allah ya fara da shi wawi ne na rantsuwa daga cikin ainihin kalmomi da Allah madaukakin sarki yake amfani da su na harshen larabci da ya saukar a qur'ani akwai wawun da ta'un da ba'un waɗannan kalmomi ne na rantsuwa waɗanda larabawa dama suna amfani da su wajen yin rantsuwa tallahi wallahi billahi waɗannan harufa ne ake amfani da su wajen rantsuwa to in bahaushe ya so cika baki ne sai ya ce wallahi tallahi billahi alladhi la ilaha illa huwa to ya kormatse gaba daya hada to ya gama gaba daya kenan ina fata an gane to ya so ya kai matuka ya nuna to abun babu sassauci fa amma a kaidar addinin musulunci in ka rantse kai amfani da daya daga cikin haruffan nan na rantsuwa ya isa in ka ce wallahi ya isa in ka ce tallahi ya isa in ka ce billahi ya isa to da yake ba darasi ne muke akan lugar larabci ba za mu tsaya muna ainihin bambance menene ma'anar waɗannan ba amma dai Allah ya amfani da wawun din nan a matsayin shi na wawun rantsuwa sai kuma ya hada da al-asr a kaidar nahwu dama shi harafin rantsuwa in yazo yana sanyawa duk sunan da ke gaban shi ne kasara na haka yace wal-asr Allah yace na rantsa da al-asr al-asr din nan da Allah ya rantsa da shi sai malamai suka kasu kashi biyu wasu malamai suka ce abinda Allah madaukakin sarki yake rantsuwa da shi anan itace sallar al-asr itace sallar al-asr me yasa Allah ya rantsa da sallar al-asr halin Allah ya hana a rantse da wani abu wanda yake halitta ce ita kuma sallar al-asr halitta ce daga cikin halittun Allah madaukakin sarki domin me suwaye suke yin sallar al-asr bayin Allah to wallahu khalaqakum wama ta'maluna Allah shi ya halice ku da ku da aikin da kuke ku kuke al-asr to Allah shi ya halici al-asr da ku da kuke da asr to me yasa Allah ya rantse da ita
dukkan abin da Allah madaukakin sarki ya rantse da shi zai rantse da shi ne dan ya dabi'antu da dabi'a irin ta ka kai mutum duk abin da aka rantse to maganar da za ta biyo bayan rantsuwar yana nuna me girman maganar Allah bai rantse maka ba dan yana tsoranka a ka'ida kuma shine duk abin da za a yi rantsuwa da abin da ke sama da kai ne duk wani abu da zaka rantse da shi kai mutum ko kwarankwasa ko menene zaka rantse da wannan abu ne wanda yake halittu ne to dan haka sai aka ce kai bai halatta gare ka ba ka rantse da duk wani abu wanda yake ba Allah ba ba sifa Allah ba don haka in ka ce kwarankwasa ka rantse da kwarankwasa to kai shirka a cikin lafazi sai kai istighfari ina fatar mun gane in ka ce ka rantse da tannatsa ko ka rantse da rawanin sarkin musulmi ko ka rantse da gabas da yamma ko ka rantse da sama da ƙasa ko ka rantse da annabi muhammadu duk kai kuskure ana rantsuwa da Allah ne da sifofin Allah zaka iya cewa ka rantse da Allah zaka iya cewa ka rantse da alqur'ani zaka iya cewa ka rantse da yasin zaka iya cewa ka rantse da alamtara kaifa zaka iya cewa ka rantse da qul huwallahu zaka ce ka rantse da bismillahi duk wannan in ka rantse da shi ba kai laifi ba ina fatar mun gane amma in ka ce ka rantse da rawanin sarkin musulmi to ka kama kafar wala ina fatar an gane dan haka kai mutun sai dai ka rantse da abin da yake sama da kai to abin da yake sama da kai shine Allah da sifofin shi to amma shi Allah babu abin da ke sama da shi duk abin da Allah zai rantse da shi lallai ne wannan abu kasa yake da shi to da yake Allah madaukakin sarki babu wanda ya fi shi shi ake bautawa baya bautawa kowa don haka shi ga haƙin shi daidai ne kuma yana so ya nuna maka girman abin da zai biyo baya ne kamar yadda na fadi a dazu in ka ji bahaushe ya ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ni ma naira 50 na sai kasar dinna to babu shakka wannan maganar tana nuna ni ma naira 50 na sai kasar dinna yana sha maka alwashin babu tantama a maganar nan yana so ka yadda ne ina fatar mun gani to a yayin da ya kasance haka Allah madaukakin sarki rantsuwa da al'asri to akwai wata magana mai muhimmanci da yake so ta biyo baya to akan al'asr din nan kamar yadda nace wasu malamai sai suka ce ma'anar al'asr anan Allah yana rantsuwa da sallar la'asar ne dalili akan haka sai suka ce saboda girman sallar la'asar da kuma muhimmancin ta da kuma hadarin ta da kuma tsautsayi da ke kan mutumin da yayi sallar la'asar ba akan lokaci ba ko ba a cikin jama'a ba to saboda wannan muhimmanci suka ce sai yasa Allah ya rantse da ita yace yana rantsuwa da sallar la'asar dalilin da yasa suka dauki wannan fassarar suna da wasu ayoyi a cikin alqur'ani da wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama waɗanda suke mara waɗannan maganganu nasu baya daga cikin ayoyin akwai ayar da Allah madaukakin sarki ke cewa hafizu ala salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin ku kiyaye dukkan salloli gaba daya har da sallar tsakiya in kun tashi tsayuwa ga Allah a wurin sallah ku tsayo a cikin natsuwa mecece sallar tsakiya da Allah ya ce ku kiyaye dukkan salloli sai ce har da sallar tsakiya nassin hadisi sahihi cikin musnad al-imam ahmad da littafin sahih al-bukhari da kuma tafsirin al-imam ibn kathir ya tattaro su gaba daya annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sallar tsakiya ita ce sallar la'asar wannan sai ya nuna muhimmancin da sallar la'asar take da shi akan sauran salloli kamar yadda muhimmancin mala'ika jibril yake da shi akan ainihin sauran mala'iku da Allah ya ce tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha a cikin daren lailatul qadari mala'iku gaba ɗaya suna sakkowa har ma da mala'ika jibrilu shi ba mala'ika bane mala'ika ne yau me yasa aka ware shi dan a nuna yafi sauran muhimmanci to da Allah ya ce ku kiyaye salloli gaba daya har da sallar tsakiya dalili ne akan cewa ita sallar tsakiyar nan tana da daraja tana da muhimmancin da sauran sallolin ba su da shi to da yake manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya wakilta shi
akan ya fassara wa musulmi alqur'ani a idda Allah yace wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim mun saukar maka da alqur'ani ne dan kai wa mutane bayanin abin da aka saukar musu da yake manzon Allah ya dauki wannan aiki sai ya ainihin fassara wa musulmi me ake nufi da sallar tsakiya sai yace sallar la'asar yanzu wannan hadisi da wannan aya na nuna muhimmancin sallar la'asar waɗannan malamai da suka ce sallar la'asar ce Allah yake rantsuwa da yake ce wal asri sai suka ce kadan daga cikin dalilan da za su goyi bayan magana su da ita kenan daga cikin dalilan ga wasu hadisai har wayo a cikin sahihul bukhari waɗanda ke ƙara nuna muhimmancin sallar la'asar saurari imam al-bukhari kaji yace babun اسم من فاتته العصر ga bayani akan laifin wanda sallar la'asar ta kubuce mishi ina ma'ana kubucewa ko bai yi ta a jama'a ba ko bai yi ta akan lokacin ta ba ko ya kiyin ta gaba daya menene laifin da sallar la'asar ta kubucewa mutun zai samu qala al-imam al-bukhari haddathana abdullah ibn yusuf qala akhbarana malik an nafin an ibn umara أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عبد الله دان عمر الله يقرا مسي يردا يتي لالله منزون الله صلى الله عليه وسلم يتي الذي تفوته صلاة العصر كأنما وتر أهله وماله متومن ده صلى العصر تكي كوبچي مشي تو كمر ينا اسارر ايالان شي ني ده دوكيه شي ina ma'anar wannan hadisi shine wata riwaya ta zo a cikin littafin al-musannaf ta al-imam abdurrazzaq as-san'ani sai ta fassara ta tace mutumin da sallar la'asar ta kubuce mishi da a ce sallar la'asar ta kubuce wa mutum gwamma ya waye gari yayi asarar dukiyar shi yayi asarar iyalan shi ina ma'anar wannan magana ka koma gida ka samu gidanka ya kone kurmus duk abinda ka mallaka a duniya da ƴaƴanka da matanka da iyayenka da komai naka kai asara shi gaba daya wannan asara ta kai asara a rayuwar dan adam kuma asara ce wanda ko makiyinka yazo ya ganta sai ya tausaya maka to irin wannan asarar tafi sauki da a ce baka sami yin sallar la'asar ba sallar la'asar na da girma ko ba ta da girma tana da girma imam al-bukhari yace babun اسم من ترك العصر متومن ده بس صلى العصر ده غنغان وانا لفي كي كانشي قال حدثنا مسلم بن ابراهيم قال حدثنا هشام قال حدثنا يحيى بن ابي كثير عن ابي قلابة عن ابي المليح قال كنا مع بريدة في غزوة في يوم ذي غيم فقال بكروا بصلاة العصر فإن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال من ترك صلاة العصر فقد حبط عمله ونتابعي ميسونا أبو المليح يتي منكسن چيت على دمال ممو صحابي ميسونا بريدة أوان يائي دمكجي أوان نيني أن يجدو راناد بتسامو بيانابا سيمال من نامو يتي ku yi marmaza ku yi sallar la'asar da wuri ina alakar wannan maganar saboda tunda an yi judo me yi wahal rana ta fadi ba su sani ba sai ce to ku yi marmaza da kun ga sallar la'asar ta shiga ku yi marmaza ku yi ta domin annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda duk ya bar sallar la'asar to hakika ayyukan shi sun baci to wannan hadisi yadda ya zo hadisi ne na inzari ko ba shi haka da dumidumin shi wanda duk ya bar sallar la'asar to aikin shi ya baci in aka ce me ma'anar wannan sai a ce baka san bacin aiki bane ka san bacin aiki ka kiyin sallar la'asar to inna lillahi wa inna ilaihi raji'una aikin ka ya baci duk kai da komowa da malamai suka yi dan su fuskantar su rage kaifin da wannan hadisi yazo zaka ga duk ta'awilat ne suka bayar wadanda in ka zo zaka iya watsar da su ka dauki hadisin a yadda yazo domin da suka tayi sun yi ta'awili wani aiki ne ka shagaltu da shi har ya hana ka zuwa yin sallar la'asar sai suka ce wannan aikin ne ya baci shine aikin da ake cewa ya baci misali
tela ne kai, shushaina ne kai, a'a manomi ne kai, a'a malami ne kai, rubutu kake ko karatu kake ko wani abu kake, har baka yi sallar la'asar ba. Sai suka ce abin da ake nufi shi wannan aikin da ya hana ka zuwa sallar la'asar din shine ya baci. Wannan ta'awili ne. Wasu suka ce wannan tsoratawa ne, baya daukar zahirin lafazin shi cewa aikin ka ya baci. Waɗannan duk ta'awili ne. Ka bar hadisin yadda ya taho daga harshe mai tsarki ya shiga cikin kunne da dumudumin shi. Mutumin duk da ya sake ya bar sallar la'asar, to aikin shi ya baci. Bashi a haka. Wannan na nuna muhimmancin sallar la'asar ko baya nuna muhimmancinta? Yana nuna. Wannan ya nuna sallar la'asar tana da girma ko ba ta da girma? Tana da girma. Akwai hadari ka bar sallar la'asar ko ba hadari? To a kula da dukkan salloli musamman sallar la'asar. Yanzu kun ji babbar hikima daga cikin hikimomin da yasa Allah ya ware sallar la'asar kenan. Yace hafizu ala salawati, ku kiyaye salloli duka, was salatul wusta hadda sallar tsakiya ma. Domin me? Ba a taba cewa wanda ya bar sallar azhar ko magariba ko isha ko asuba aikin shi ya baci ba, sai la'asar. Dan haka a can Allah ya ware ta ita kadai, yace har ma da la'asar. Wato ku kiyaye dukkan salloli amma ku fi kula da sallar la'asar. Daga cikin dalilan da yasa aka ce a kula da sallar la'asar, saboda sallar la'asar ita tafi kowace sallah hadari daga cikin hadurra na ainihin lokaci. Ma'aikacin gwamnati ya dawo a gaje, manomi ya dawo a gaje, dan kasuwa ya sha zafin rumfa ta gasa shi, a lokacin ne daidai lokacin hutawa ko kuma lokacin ne ake shigowa don ai wata siyayya, sai ake cewa to yayi a hankali. Wannan lokacin akwai wata ibada mai matukar muhimmanci wanda kuma take da hadarin ya batta. Jama'a, daga nan za ku gane gaskiyar magana ta da na taba fadi da dadewa tun yau shekaru 10 da suka wuce 1996, sa'ad da muke lacca akan duniyar aljanu da shedanu a ABU. Na sake maimaita wannan magana a karatun Sarimul Battar yau kamar shekaru 6 da suka wuce. Na sake maimaita wannan magana tun bara da muka zo wannan dandali muna wa'azi akan duniyar shedanu da aljanu, cewa bokanci ilimi ne mai zaman kanshi, kuma jahili baya bokanci, don bokanci sai ka je ka koya yana da ka'idoji. Kun ga bokaye, galibin bokaye ba sa sallar la'asar, shedanu suna hana su yi. Yanzu kaga shedanun da ke hana su yi irin waɗannan darajoji da hadaruri suka hango. Shi kuma shedan dama duk wata falala, duk wata karama, duk wani abu da kake nema a hannun ya baka, to akalla sai ya ga ya lalata ka, ka zama fasiki ko kafiri sannan ya baka. Dan haka bokaye mafi yawancin su ba sa sallar la'asar. Ba sa sallar la'asar mafi yawancin su. Sai a sharɗanta maka, kana so ka zama boka e, kana so ka zama mai gobe da nisa e, to banda sallar la'asar. Sai ka ce ka yadda. Shikenan sai ka ga duk abubuwan da kake sai ka ga suna tafiya daidai. Ina fatar an gane. Kun ga sun san waɗannan irin abubuwan. Su kuma shedanu dama so suke wuri mafi hadari suke so su jefa ka. Ina fatar mun gane. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Jama'a, kun ji ainihin waɗannan hadisai. To waɗannan hadisai su ne hadisan da malaman farko daga cikin kashi na farko da nake kawo mana suka ɗauka, suka ce da Allah ya ce wal asri, to yana cewa ne na rantse da sallar la'asar. Dan ka san sallar la'asar tana da girma, to ka san abin da zai biyo baya, to ba ƙaramin abu ba ne tunda har Allah ya rantse da irin wannan sallah da take da girma a wurin Allah. Jama'a, mun ji magana ta farko ko? Fassara ta biyu ita ce fassara bangaren malamai na biyu, su kuma da suka ce Allah yana cewa ne wal asri, yana rantsuwa da zamani, lokaci, rayuwa. Ma'ana Allah yana rantsuwa da wannan zamani wanda ya ainihin halitta tun daga farkon shi har ƙarshen shi. Ko kuma al asru, Allah madaukakin sarki yana rantsuwa ne da zamanin da aka halicce ka dan ka san girman wannan zamani. Ko kuma al'asru, Allah madaukakin sarki yana magana da jimillar lokaci, dan ka waiwaya ka ga cewa babu abin da yafi lokaci muhimmanci a rayuwarka. Waɗannan malaman
su ma suna da ayoyi da hadisai waɗanda suka mara wa fassara su baya daga cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da suka goyi bayan kansu dangane da wannan fassara akwai hadisi sahihi wanda al-Imam Tirmidhi ya ruwaito shi daga sahabi Abdullah dan Mas'ud da kuma ainihin sahabi Abu Barzah al-Aslami riwayar Abdullah dan Mas'ud yace lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yace la tazulu qadam ibn adam yawm al-qiyama min inda rabbih hatta yus'ala an khamsin la tazulu qadam ibn adam yawm al-qiyama inda rabbih hatta yus'ala an khamsin dama Allah yace wa amma man khafa maqama rabbih wa nahana an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa wanda di yaji tsoran tsayuwar da zai yi a gaban ubangijin shi ya hana ran shi abinda zuciyar shi take so to daga wannan tsayuwar babu idda za ka kai shi sai aljanna amma wanda ya biye wa zuciyar shi abinda ran shi ke so fa shi kuma babu inda ya cancanta a kai shi daga nan sai wuta abinda waɗannan ayoyi ke cewa jama'a dukkan dan adam za a kamo shi a zo a tsaye da shi gaban Allah a ranar alkiyama kamar yadda hadisi ya fassara cewa Allah madaukakin sarki zai tsaye da kowanne ɗaya daga cikin ku gaba da gaba ba tare da mai fassara ba maganar da Allah yake yi yaran da Allah yake yi zaka ji shi ko ba kai karatu ba dan wani ya iya cewa to mu Allah ya so mu in aka ga ba mu iya larabci ba mu yiwa aji tausayin mu waye ga maka idan da larabci ake yin magana zaka tashi da larabci gar a bakin ka babu mai fassara da kai da Allah Allah zai tsaye da kai ya tambaye ka sai Allah ya ce wanda di ya tuno wannan ranar da Allah zai tsaye da shi a gaban shi ka kalli dama wutar jahannama hagu wutar jahannama bayan ka wutar jahannama gaban ka Allah ne yake tambayar ka tabijin rigiji gabji ko ni huri ba do aka ce zai maka haka kana gwamna ai ka shiga uku EFCC ko ko ba haka bane jama'a ni huri ba do a ce ga soja dama ga soja hagu ga soja ga ni huri ba do yana tambayar ka da tabaran nan nashi ai ka shiga bala'i anan duniya ma kenan da bai da jahannama haka ne ko ba haka ba balle wannan ubangijin da ya halicci ni huri bado ne har ni huri badon sai an tsaye da shi wallahi dan adam yana da bala'i a gaban shi jama'a wallahi don haka Allah yayi hikima da ya kira alkiyama masifa haka ya kira ta bala'i yace fa idza ja'ati saha yace idan masifa ta zo fa idza ja'ati tammatul kubra idan uwar bala'i ta zo duk wannan sunan alkiyama ne Allah ne da kanshi fassara kadai nayi yo bahaushe in aka ce bala'i in yazo to wannan uwar bala'in ce ita ta haifi bala'in dan bala'i ma a ranar alkiyama ba san da yake ba to ranar alkiyama ita take da wannan siffar yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at a wannan rana zaka ga mace tana shayar da da take shayarwa amma za ta dauki dan ta wurgar wata za kullu zati hamlin hamlaha kaga mace da ciki bai isa haihuwa ba ta tsuguna ta zazzage shi ba wani operation ba wani ruwan nakuda da za a sa mata ba wani bed rest duk wannan kini bibi ne a duniya mata suke yi wallahi kini bibi ne sai an je an kwantar da ita a gado ana shashafa ta ana shafa goshinta ana bata lemo ana salati ana bata hakuri ƙarya ne idan kiyama ta zo da kanki zaki tsuguna ki haife shi wallahi haka Allah yace watadau kullu zati haka Allah yace watadau kullu zati hamlin hamlaha duk wata mai ciki zata tsuguna ta haife cikin wataran nasa sukara Allah yace sai kaga mutane sun bugu suna tambele suna tangadi kuma hun bi sukara Allah yace ba marisa suka yi ba ba abinda suka sha me ya faru walakinna azaballahi shadid azaba Allah ce kawai tsanani
yadda kaga ruwan sama na zuba haka azaba take sauka daga sama tsirara kake sitik saboda bala'in dandalin alkiyama ko sarkin wanzamai ne yayi maka kaciya ta koma loba ba wanda zai tashi da kaciya jama'a manzon Allah yace sallallahu alaihi wasallama annabi ibrahim shine kadai zai tashi dandalin alkiyama da kaciya الله أكبر الله يتي وإبراهيم الذي وفا دا إبراهيم واندي تكا أمر نين الله شكرشي تمانين الدنيا الله يتي يجي أو كزرتو يوكان شكاتي يجي يزونا يوكان شكاتي سيدي والكي دا تكين جماعة كاجي هكيمر دنها كزي تاشي دا كاتي رانا الكيام شكري مباك بقوة دلو بازي تاشي سنن سرارا هفاتن ba takalmi uratan tsirara gurlan manzo Allah yace kowa da loba sai Aisha tace kai mata sun kade a'uzu billahi yanzu ya manzo Allah tsirara ranar alkiyama ga siriki ga sirika manzo Allah yace Aisha ki shiru ke yarinya ce baki san kiyama ba sallallahu alaihi wa alihi kai kanka kana zauna tsirarar ko kana tsaye tsirarar baka san tsirara kake ba balle ka dubi na gaban ka ka ce wannan na da katan duwawu ko wannan bai tsaya daidai ba abinda Aisha take tunani kenan ga maza ga mata za a tsaya tsirara sai manzo Allah ya nuna mata tana gwada taron duniya ne za a ce dubo ni bai tsaya daidai ba dubo ni mai muskutaccen duwawu dubo ni mai kasa taron duniya ne amma lahira manzo Allah yace abin ya wuce haka Aisha jama'a na tsaye a rana tsaka jama'a yanzu kilomita nawa ke tsakanin mu da rana babu wasu astronomers ko astrologist waɗanda suka iya gano kilomita saboda bala'in rana har yau ba a iya zuwa gare ta ba dan duk abin da ya kusance ta sai narke dan haka sai dai ai hasashe a ce daga inda ake iya zuwa duniyar nan kilomita kaza ne to sauran fa to anan duniya kenan jama'a ku ji yadda rana take mana zafi ko sai manzo Allah yace a ranar za a kusanto da ita daidai da kanka sai manzo Allah yace zufa za ta taso sai ta rinka rufe mutane daidai da zunubin su a wannan rana ladanai ne masu dogon wuya masu kiran sallah su ne a lokacin nan duk sa'ad da zufa ta tafi za ta shanye su sai wuyan ya ƙara tsawo amma malam ladan ko ka je an koya maka kuku kawai ka rasa aikin yi ne shikenan la'asar tai ka zo ka rungumi bango kana jajjaga kamar tsohon mashin ba za ka samu wannan falala ba sai ka je an koya maka jama'a a je a koyi kiran sallah yana da falala jama'a saboda falala kiran sallah har sai da malamai suka yi sabani da kiran sallah da limanci wanne yafi falala ne aka ce babu idda hadisi yazo kwaya ɗaya da aka bayyana falalan limanci sai hadarin shi ma amma ga hadisai birjik game da falalan kiran sallah karanta Tirmidhi da Ibn Majah amma da malaman suka kai suka komo dan su ci nasara akan wannan argument din akan tattaunawar sai suka ce limanci yafi saboda tunda Annabi da Abubakar da Umar suke basu taba yin kiran sallah ba su suke yin limanci karanta littafin al-azkar na al-Imam an-Nawawi Allah madaukakin sarki ya taimake mu jama'a ranar al-qiyama kenan yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'ni yughni kaga mutun ya ga mahaifin shi sheka da gudu mahaifinka ya tsaye da kai Annabi sallallahu alaihi wasallama yake fadi yace mahaifinka zai tsaye da kai ya ce maka kai da ne nagari mai ladabi da biyayya Allah ya maka albarka abinda nake so a yau ka dibo daga cikin sallolinka ka ƙara mini sai ka ce baban lalle ka yabe ni Allah ya saka maka da alheri kai ma uba ne nagari amma yau abin yafi karfi na wayyo Allah sai ka sheka da gudu shine yawma yafirrul mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi matarka da kake runguma kana jin dadi kuna haduwa sheka za kai da gudu rannan duk wani rago kudin cefa ne ka yafe ta kanka kake yi danka da kake so sheka za kai da gudu ka rabu da shi dan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya shakikinka in ka gan shi gudu kake Allah ya ce kowa ta kan shi yake
annabawa gaba daya jama'a annabi daya ne kawai ba ta kanshi yake ba shine annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam dukkan annabawa tun daga baban mu Adam kowa zai ce ta kanshi yake annabi yace za a tattaro aje wurin Adam gaba daya a ce to kai ne baban mu muna aljanna kai ka dawo da mu duniya yau gashi ta rikice sai ce lallai ku yaya ne nagari amma ku rabu da ni nima wayyo Allah nafsi nafsi ta kaina nake ta kaina nake sai ya ce to aje wurin annabi Nuhu shi ya fara wa'azi a duniyar nan aje annabi Nuhu kai kai wa'azi kai kai kaza kai kai kaza yace a ni ma ta kaina nake aje wurin Musa yace shi ma ta kanshi yake aje wurin Isa yace shi ma ta kanshi yake annabi yace sai a sheko da gudu a zo gurin shi ana zuwa wurin shi yace dama sai ni wannan muqamin sallallahu alaihi wasallam shi yasa ya kai musulmi dan Allah Allah bai maka mutunci ba Allah bai so ka ba da ka zama cikin al'ummar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan Allah sai a ce maka manzon Allah ya ce sai ka ce baka yadda ba Imam Malik kake bi sai ka ce Tijani kake bi sai ka ce Gumi kake bi sai ka ce kungiya kaza sai ka ce Imam wane ka zama arne ka zama mushriki wa yawma ya'dhu adh-dhalimu ala yadayhi ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila wallahi duk wanda ya hada manzon Allah da wani a ranar alkiyama wallahi ba yatsa dai zai ciza ba Allah ya ce yatsun zai cije gaba daya yana cewa na shiga uku na lalace nayi shirka na hada manzon Allah da wani yadda Allah yake wahdahu la sharika lahu haka manzon Allah yake wahdahu la sharika lahu fil ittiba'i shi kadai ake bi kana hada manzon Allah kana bin manzon Allah kana bin gumi ka zama mushriki kana bin manzon Allah kana bin mazhaba kaza ka zama mushriki kana bin manzon Allah kana bin dariqa kaza ka zama mushriki ka zama bakin arne baka da bambanci da fir'auna saboda haka kowa ya kudurce malamai tocilace a hannunsu haskawa jama'a suke bi hanyar da suke haskawa ake bi ba su ake bi ba ba abin malami ba abin shehi ba abin imami wanda dukka bi in ba manzon Allah ba ranar kiyama kana tashi huta da kai da fir'auna hanyar ku daya inna arsalna ilaykum rasulan shahidan alaykum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunu ar-rasula fa akhadnahu akhadan wa bila fir'auna ma an aika mai da manzo ya ki bin shi me ya bi san zuciyar shi ya bi kai ma ana aiko maka gashi ya zo kai yayi wa hidima hadisan dun nashi ne ka ce ba za ka bi ba saboda me kai dan kungiya kaza ne kai dan tijaniya ne kai dan mazhaba ne kai dan kabila kaza ne dalilin da yasa ba za ka bi manzon Allah ba kenan ka waye gari ka zama mushriki ka yarda shi yasa jama'a su gane jama'a da ƙaryata hadisi ɗaya da ƙaryata dukkan hadisai duk ɗaya ne ba bambanci kada ka sake a rayuwarka a ce maka manzon Allah ya ce ka ce wane kuma kana kiran sunan wani ka lalace sai dai ka ce a ƙara bayani mu fahimci abin don mu abin da muke jira kenan to alhamdulillah alal aini war ra'si ina fatar mun gane saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ku duba duk dandalin kiyama ta gagari Musa ta gagari Isa ta gagari Ibrahim ta gagari Adam kowa ya ce kanshi yake yi amma manzo Allah sai ya ce ana laha dama wannan darajar sai ni to wannan daraja ce da Allah yayi wa annabi alƙawari a nan duniya Allah ya ce wa minal layli fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda annabi Allah ya ce mishi da daddare ka rinka tashi kana ibada shine tahajjud sai Allah ya ce wannan tahajjud da zaka yi ƙari ne akan ibada da aka dora maka ƙari ne idan kai haka to ana sa rai tabbas Allah zai tashe ka a wani matsayi abin yabo sallar tahajjud ga manzon Allah wajibi ce farilla ce dan haka ko bai da lafiya sai ya tashi yayi azumi ko da raka ɗaya ce gal dan dole ce amma kai nafila ce mustahabi ce shi kuwa akan ibadar da aka ƙara mishi shine aka ƙara mishi sallar tahajjud kuma farilla ce kai sallah biyar ce farilla akan ka manzon Allah salloli biyar farilla ne sallar dare ma shi farilla ce akan shi dan haka ko bai da lafiya sai ya tashi yayi ko da raka'a ɗaya ce sai ya tashi yayi ko da suratul fatiha kadai zai karanta ko da qul huwallahu zai karanta Allah ya ce in yi haka Allah zai tashe shi ranar alkiyama matsayi abin yabo sai manzon Allah ya ce wanda duk aka kira sallah ya bilada ni tsaf
ladan yace Allahu akbar Allahu akbar kai ma ka fada duk abin da ladan ya fadi kai ma ka fadi in yace hayya ala sala ka ce la hawla wala quwwata illa billah hayya ala sala ka sake cewa la hawla wala quwwata illa billah hayya ala al fala la hawla wala quwwata illa billah inda asuba ne as-salatu khairum minan nawm kai ma ka ce as-salatu khairum minan nawm wannan shine abin da ya tabbata sannan in ya gama tsaf sai kai salatin annabi sallallahu alaihi wasallam kakai salatul fati kakai allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim salatin annabi zakai allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammadin kama sallaita ala ibrahima wa ala ali ibrahim wa barik ala muhammadin wa ala ali muhammad kama barakta ala ali ibrahima innaka hamidum majid wannan daya ne cikin salatai na manzon allah sallallahu alaihi wasallam ba salatul fati ba salatin wane ba wannan na manzon allah ne shi zakai idan